Kai lado bagara. Farin jini shawara, assalamu alaikum. Abokina awun lafiya. Da muna da maganin farin jini, maganin mallaka da saurinsu ne. Wanne za a wannan ma kariya ne dai, in za a baka kawai a baka kurin na ba ma yake ne. Shikenan ala ba mu sa. Normal ne. Maganin farin jini mallaka da saurinsu. Wancan ina tunanin farin kwashi da rafasa da ganin mayun mata ne. Assalamu alaikum abokina a wani lafiya ya gida a harkoki. Ya muna da maganin mallaka na farin jini, maganin bindiga da wuka da dai. Wanne za a ba ku da dace? Bindiga garanti. Ni ina son magani amma na bindiga ne. Ka zo gidanta garanti maganin bindiga. Ke wannan ne bindiga ce. Wannan na bindiga ne. Bindiga garanti. Ka tabbatar garanti ne. Garanti bindiga. Amma ba ina da sharadi guda daya. Faɗin sharadin ka sai na wada. Wada mana a kai. Kai da zarowa da nauyi. Ko da ma wannan kai lado ba